Wannan wani haɗi ne na musamman da zai taimaka muku wajen maganin sanyi. Wannan mata da maza kowa yana iya amfani da shi matuƙar kana fama da matsanancin sanyi na infection, ko kuma ba ka samun gamsuwa a yayin da kake ibadarka, ko ba kya samun gamsuwa idan kuna aiwatar da ibada, to bi iznillahi ku haɗa wannan haɗi za ku samu biyan buƙata. Abubuwan da ake samowa su ne: za a samo saiwar zogale, za a samo citta, za a samu kanumfari, sannan kuma a samu mazarƙwaila kifi ɗaya, sai a tafasa su tare. Ruwan shi za a dinga sha da safe da kuma yamma kofi ɗaya kullum tsawon kwana 3. Kar ku manta, idan kuna neman haɗaɗɗen magani na sanyi za ku iya kira na ta lambata. Da wannan nake cewa assalamu alaikum.